Gida. Alhamdulillah. Ya aiki. Alhamdulillah. Kai Jabir mun sha aiki. An sha ibada, aure ku an sha ibada. An sha ibada sosai kuwa. Wai. Sai da Allah ya karba mana. Sai shi da addu'a. Sai da Allah ya karba mana. Kai. Yau ni ina ta neman ka shi kai ba jirgin maɗe da kai ba. Ina. Ai ni ka san ina kuma shabbaki. Shabbaki ko. Ai ba ta nake kwana ba. A tabdijan. Ai ni a can nake kwana. Ana shabbaki. Kullun ina shabbaki ne. A Madina kullun ina shabbaki, a Makka kullun ina Ka'aba. To me kai mu ibada ce kuma an je inda za a yi dungurungun ai ibada to wannan daidai kai jama'a ai Allah ya karba kaga duk inda na zauna ni ba ni da wani abu daga hailala da salatul fati sai istighfari daidai haka ne dinka yi ai ana cewa gobe za mu taho sai da aka bi ni shabbaki aka taho da ni da ba za ka taho ba idan na taho tabdijan ayin Allah da muna zuwa lahira sai kai ku haka aljanna saboda me saboda kin maka to haka ne in Allah ya karba ba insha Allah karba bai to Allah ya sa bakin kai sai dan bakin kai sai goron duki ai muna so Allah ya karba da har tsohuwar hais Allah ya abola kaji kai na zaka baki na kai mun komai ba zan maka baki ba ce ilimi an ga maka wanda ilimin maka ce ba ka da ilimi ne sai dai Allah ya sa maka buliya ce shine magana san wani yaje aikin hajji sai a jefe shi da ita Jabir mu shi aiki. An sha ibada. Ba ni da aiki daga haidala sai istingifari. Sai kurhuwar lahu. Sai salatan annabi. Ni ko dan Allah mutumin an same shi. Wani bawan Allah da rubutu. Wanda ake cigiya. Wane ne ake cigiya? Kai baka cigiya ba? Ni ban ji cigiya ba. A gurin dawafi ka jana cewa Malam Hanza wani ya bata Malam Hanza Alhaji Bosho ka san abin da kake kace ka je haji ya kai su 40 to gaskiya hajin ka bate ba ban gane bate ba ya ana labbaika Allahumma labbaika kai kana wani Malam Hanza inna lillahi wa gaskiya mutum zai je aikin haji je nemi ilimi ya ana labbaika Allahumma labbaika kana Malam Hanza ban gane to kai da zuwan makanka da zuwan dan garo dade ne to ne a kunnan ka kai ne to yake kunnan ka yau in ba haka ba saboda Allah ka biya wannan tsabar kuɗi shekara 40 dai shekara zaka je amma ka zo kana magana cewa wai ana Malam Hanza labbaika Allahumma labbaika faki to gaskiya ka ne malama magana kowa ana ji ana sanarwa wannan kuskure wani ya bata to gaskiya ka ne malamai na salamatu maka bayani kaga kake zuwa aikin hajji shekara 40 din kana aikin hajji haka kike shekara 40 na zuwa maka to wallahi kai a banza ban gane ya banza wallahi kai a banza baka ta mana ake faɗe ba ga larabawa nan fararen fata da bagaken fata kowa sai ake wani ya bata Malam Hanza to wallahi tallahi Malam Alhaji Bosho sai ka sake ibada ban gane sai na sake ibada ba labbaika Allahumma labbaika yake ce amma wannan Malam Hanza ai ba magana ba wannan ne shari wannan ne shari burkutu shi Allah kiyaye mu washin burkutu to ai ka san zamanin yanzu nawa akai sai kirkire za a ka kowa kola in kai da ka sha in kan kai dinga harba sai to wannan dai ba burkutu ba ce wannan ka sha ka rage wa yaro zai zo ya karbi dauki roba ilimi za ku koya mun ilimin me zan koya maka duk mutumin da ije maka kowa ya ji Malam Hanza wani ya bata Malam Hanza to gaskiya ba haka ake faɗa ba na salamatu kuma mijin ta Ramatu ne ba mijin ta wani kowace ce salamatu kai ka sani ko daga ina suka zo kai ka sani yo ka ce daga ko daga Katsina suka zo ko daga Zamfara ba haka ake nufi ba Alhaji Abba abinda ake nufi Malam Bosho labbaika Allahumma labbaika ake amma yayin Malam Hanza wai Malam koya min ilimi za ka yi to ka nemi malama haka za ka kana wani abin nan kuma je ka da shi sai an ji ha ka ji za mu ki sake giduwa kawai mutum ka zo kai ka je kai ibada ka tsaya kai ibada ka dinga wai Malam Hanza Malam wani wanda iskancin banza mutane su dinga zuwa aikin haji ba ilimi ba komai ai wannan kuskure ne ai sai ka nemi ilimi ka je yadda ake bauta wa ubangiji shine daidai amma ka zo kana cewa kana wai Malam Hanza Malam wane ne wannan kuskure